Ku koma ka kirga. Ka fara daga can. Aka a jira suri guda sai a kiran ya. Ya jira suri guda uga. Ah, bon. Walle. Ebe je do ka to he. Aje so bi. Ma pa won. Ó ti tó. Ya kamata mu sa taya test ba. Taya ba shi da fara sauka ba. Taya nan fara kai wace. Suna kwata gura. Kwata gura? Wait now. Guys, carry this machine. What is this one now? Carry this one from. No, carry am from. The one 5, 6, 7. It's 24. 24. 24 is there now. Kar ka samu a ciki. 24 ne. Okay, kana son miro ne?